da Allah baiwar Allah zan iya sanin sunan ki. Ali! Ali! Yaya? Menene wannan? Alaƙari kai? Me ya faru? Yaran dage ne. Dage! Na dawo makaranta. Suka yi maka wannan ɗan yakin? Su ne. Suka lakata maka wuka? Ko gatari ko adda me? Su ne yaya. Godoro! Godoro! Yakin duniya ya zo! Lafiya na ganka a nan wajen kai tsaye a bakin hannu? Au, waya liba je ke rawo ga. Kai ma amincin Allah ya tabbata a gare ka. To ai ni barki a kanki. Ko da zan mutu ba zai taba damuna ba. Kawai burina na ga na mallake ki. Faduwar gaba. Na hana ta kula mutane a waje amma ba ta kula shi nan. Ba haka ba zan zabga maka mari in tsinka maka mari tunda kai baka da mutunci. Ni suke tsaya. Ni da ke na Halima kan fada kwana ana yi wallahi. Suna ina. Godoro! Sai gida. An haɗa gangan mu. Kila sun haɗu. To idan bata kula mutane ba uban wa kake so ta kula? Ba za ta yi aure ba kake so ta zauna a cikin gida ku zame mun bala'i a cikin gida? Masu iya magana Kai sun ce can ana mun nisan jifa hayaniya akan ka ita ma so kake ta zauna ba zan aure ta ita ba? Ke jawo mara kunya duka. Ya akai, me zai faru ne? Rikita da rashin mutuncin faɗan daba. Ya zagaye wasu ƙauyuka guda biyu da suke kashe-kashe da sare-saren junansu. A can ɓangare guda kuma Zayyad yana so ya afka cikin kuskuren nadamar da na sani. Tage na Halima. Allah ma mu za ka nuna wahala. Gaskiya da yarinyar nan wanda ka gura ita dan tana da wani saurayi dan daba ne. Dan akwai wani ma wanda ya zo dan ta sai da ya cire masa hannu. Dan haka ku shawara da zan ba wanda ka gura da yarinyar nan. Sai kai. Iya ne ankar ya aka yi ne sai ga aka yi ko ba kyau ba koyan yanzu nan wallahi ba. Jaruman da suke cikin wannan shiri Kamal MC ba, Ibrahim Sa'id Soja, Sunusi Zangon Waka, Sale Tanuku, Sani Tuze, Sani Falanga, Isiya Kulli, Fatima Baby, Zinat Z, haɗi da Shamsiya 'yar Agadas. Wannan shiri zai dinga zuwa muku a ƙarƙashin kamfanin nan da ya saba shirya muku fina-finai Rijiyar Zaki Film Production. Labari da kuma tsarawa Kamal MC ba, wanda ya ɗauki nauyin shirin Kamal MC ba. Mataimakin mai bada umarni Sunusi Zangon Waka, bada umarnin shirin Musa Social. Wannan katafaren shiri zai dinga zuwa muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Kamal MC Hausa TV. Ku hanzarta ku je ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar kararrawa ta yadda da mun ɗora sabon aikinmu za a dinga sanar muku. Ƙwarai mako yanzu hakan nan da wajen su muke amma fa har yanzu har nuna mu. Ina cikin farin ciki wanda ban taɓa yin irin sa. Hakan ya tabbatar min da gaske kake za mu zauna a ƙarƙashin inuwa ɗaya. Faduwar gaba. Faduwar gaba. Faduwar gaba.